Assalamu alaikum, barkanmu da raka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mai suna Taskar Bollywood, inda muke kawo muku tarihin jaruman Indiya. A yau ma insha Allah za mu kawo muku tarihin jaruma Kareena Kapoor, sannan za mu amsa tambayoyi akan wannan jaruma. Kafin nan ku biyo mu kai tsaye, sannan ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku biyo mu kai tsaye. Ƙwararriyar jaruma 'yar wasan kwaikwayo kuma jaruma a masana'antar shirin fina-finai ta Bollywood wacce aka fi sani da Kareena Kapoor, an haife ta 21 ga watan Satumba 1980 wanda ya daidai da shekara 41, kuma an haife ta a Mumbai, Maharashtra da ke India. Inda ta makaranta mai suna SBKSM Munji College of Art of Chawan Institute Science and Interputawal College of Commerce and Economics, sai kuma ta Government Law School and Mumbai. Fim ɗin jaruma Kareena Kapoor na farko shi ne Refuge na 'yan gudun hijira, wanda aka sake shi a shekara ta 2000, inda ta fito tare da jarumi Abhishek Bachchan, kuma fim ɗin bai kasance mega hit ba, duk da cewa Kareena Kapoor ta samu yabo sosai kwarai da gaske, kuma ta taka rawa a matsayinta na 'yar gudun hijira, amma ta samu kyautar lambar yabo na Zachan Award da Filmfare Award, kuma fim ɗinta na biyu shine Mujhe Kuch Kehna Hai, kuma ya fita inda ya zama mega hit. Sannan mahaifinta mai suna Ranbir Kapoor shi kuma jarumi ne a India, kuma mai shirya fina-finai, kuma darakta ne a fina-finan Bollywood, kuma ya yi aiki a sinimar Hindi, kuma ya kasance jarumi da ya kafu a 1970, kuma ya samu naɗin Filmfare Award har guda 2. Sannan jaruma Kareena Kapoor ta auri jarumi kwararre wajen iya acting, wato jarumi Saif Ali Khan, inda suke da yara har guda 2, kuma Saif Ali Khan ya bawa jaruma Kareena Kapoor shekara 10, kuma sun fara soyayya tana da shekara 32, shi kuma inda yake da shekara 42. Amma duk da dangin Kapoor sun yi shura wajen tsayi, inda Kareena Kapoor ta fi jaruma Kareena Kapoor tsayi, inda Ibrahim Khan ya fi Sara Ali Khan tsayi, inda Kushi Kapoor ya fi Jaban Kapoor tsayi. To kaɗan daga cikin tarihin jaruma Kareena Kapoor, yanzu ku biyo mu inda za mu amsa tambayoyi akan wannan jaruma. Ku biyo mu kai tsaye. Sunanta Kareena Kapoor. Sunanta Babita Harish Balsani. Sunansa Ranbir Kapoor. Ya da kanwa ne, Karishma Kapoor ta girma Kareena Kapoor. Na farko akwai fim ɗin Bodyguard wanda ya fita 2011, sannan akwai fim ɗin Bajrangi Bhaijaan wanda ya fita 2015, sannan akwai Singham Return wanda ya fita 2014, sannan akwai Refuge wanda ya fita 2000, sannan akwai Kushi wanda ya fita 2003 da dai sauransu. Jaruma Kareena Kapoor ta fara fim tana 'yan shekara 19. Jaruma Kareena Kapoor 'yar addinin Hindu ce. Sunan mijinta Saif Ali Khan, kuma shi ma jarumi ne a masana'antar Bollywood. Na farko akwai jarumi Shah Rukh Khan, sannan na biyu akwai jaruma Meena Kumar. Ta ɗauki Bollywood Award Movie, sannan ta ɗauki Filmfare Award, sannan ta ɗauki Screen Star Award, sannan ta ɗauki Zachan Award da dai sauransu.
Na farko akwai Dan Chawal da kuma Fasta and Spaghetti. To, a nan maka karshen wannan shiri na inda ku ji tarihin jaruma Kareena Kapoor, kuma jaruma ce wata aka santa a duniya baki daya. Ku biyo mu a shiri na gaba, kuma kuna iya turo da tambayoyin ku akan jaruman ku ta hanyar wannan namba. Mun gode kuma mun bar ku lafiya.